Kai balmiji, a duka tana nan ne? Hawa na ɗaya rukumin gamayya. Ina matar Ramachandran take? Tana nan a hawa na biyu, rukuni na musamman. An samu namiji. Labari mai daɗi. Bana da canji a hannuna, amma da na baki tukaici. Arama, wanke jaririn cikin faɗa shi. Za mu sanar da Ramachandra. Wannan kyawun labari ne, kin ji? To likita. Rubuta daidai lokacin, ba na sa a bata hisabin taurari. Yalla Shabi ne. Yalla mai wayan nake bukata. Ba ki ga yana magana ba ne? Mutila ce yalla bai. Jaririn Ramachandra ne yalla bai. Me aka yi? Lokacin da likita ya bar shi kalau yake. Amma yanzu baya motsi. Madam kuma allura bacci bata sike ta. Likita ya riga ya sanar da ahalin cewa yaro aka samu. Gaskiya ina cikin matukar damuwa. Ba za su dora min laifin abin da ya faru. Ni ma yaro na samu. A musanya mishi da ɗana. Ni ma'aikacin kamfanin su ne. Sanadiyar su nake cikin rufin asiri ai ba komai bane in nayi musu haka. Kawai zan ba su jariri na. Yalla bai. Mata kafa. In yana tare da mu iya gidanmu zai kawo karuwa. Amma idan yana tare da su al'umma zai kawo karuwa. Zan sadaukar da yaro na. Idan Allah ya yarda cikin shekara guda ko da dan ƙari zan samu wani. Dan Allah ka saurare ni. Kinga kawai ba sai kin ce wani abu ba biyo ni. Na goshi. Baka ce ba za mu dauke mu sanya musu mai rai. Dauko, mata. So. Muje. Allah bai. Kalli. Ka gani? Yana raye. Ba ni shi nan. Yalla bai. Ba ni shi. Yalla bai. Ba ni. A'a yalla bai. Ke shiru. A'a yalla bai bari yalla bai. Tabbas ka sadaukar da ɗanka. Amma yanzu cin amanarsa za ka yi. Cin amana. Ni da Ramachandra lokaci ɗaya muka shiga wannan kamfani. Tare muke zuwa aiki akan mashin gida. Ya taki sa'a ya aure yar gidan ARK yanzu mota yake tukawa ni fa. Har yanzu ina fama da mashin. Kawai sa'a ya taka. Wannan jaririn da yayi kuka a lokacin da muka musanya shi da dana. Me yasa sai da muka sako ya soma? Sa'a ne ba shi da. Kaddarar dana ita ce rayuwar daula ta dan shi kuma rayuwar rashi. Ubangiji ne ya tsara bayan da muka iya tabbaci ba mutum. A bari yalla bai. Wannan ba iya cin amana bane, zanabi ne. Kana da wani shiri na sharra a zuciyarka. Ba zan bari kai haka ba yalla bai. Kar ka rabta da uwarsa. Yalla bai. Yalla bai ka bashi. Allah kada kai wannan daga. Kai, barbiki. Da namiji na samu. Kai fa, namiji ko mace? Namiji ne. Da kyau barka. Lafiya. Ba komai kafa ta ce ta da rike. Gaskiya kai sa'a malam. To, yanzu me sunan shi? Raj Manohar. Raj Steels. Raj Infra. Hakan yayi sosai. Sunan ya maka dadi. Ai babban suna ne yalla bai. Suna irin na sarakai. Ai gaskiya hakan yayi kyau sosai. Amma kai kai tunanin suna wa danka? Yalla bai. Suna ne wannan? Bantu. Ma'ana shi ne sunan? Wannan wani irin suna ne? Na yi mugukan suna da yawa, amma wannan suna ba da sahalewa ta ba. Malamin majami'a. Wannan suna sai da bata kai da suna. Malamin majami'a. Meye? Ya za ka sa wa danka suna Bantu abu ko da ji babu? To me? Gunki Hanuman da ake kira Rama Bantu ba har bauta mishi ake ba? Kaga. Gunki Hanuman da Rama ai su daban. To shi danka sai ya zama mabiyin wato. Za an sa. Me wannan? Ka ci tara a lissafi? Ko da malami ya hana ka maki mu sai mu kara ma. Me kake yi balmiki? Madam, sakamakon raji ne na makaranta. Oh, nawa ya ci a lissafin? 97. Iye, Raj, da kyau. Me gida, maki 98 ya ci a lissafi. Su sauran biyun ina ka kai su. 100 ya kamata ka ci. Ya za ka ce haka me gida? Kyakkyawan maki fa ya samu. Duk wasu makamakan da ya samu ba za su sauya komai ba. 'Yan baiwan ai ba su da yawa, ba daɗi. Kai ku bari, na gode Ubangiji, shi wannan na nan ɗana kuma na fadar daula. Ana bacci ma farin ciki yake, duk da ka rasa komai ta yaya akai kake iya kasancewa cikin farin ciki. Mayan farin ciki ta yaya? Kai, kaka ta turo mu haɗin miya, maza je karɓo, tashi kai tasha, ba gashi ko. Ka bi babur? Kai sauri zuwa ina? Share, ba za ka iya ɗauka ba ne. Ni da nike ɗauke da nauyinka, wannan ai ba komai ba ne, mai gonan. Tun ina yaro na lura. Ba ka taɓa idan ƙetara ta wannan ƙofar. Me matsalar ne? Ɗan gidan bai kunta firam ne. Hamago kamar ka baya shiga.
wasu rayukan Shi tausayin kowa yake amma ban da ni. Dan uwa, kai ta shawwa da yawa ne a can America? Shi gini na kana ta yi. ai ga shaidan sai ku kunkwada a nan tare. Baba, ina so zan je kasuwa ne sayayya. Zan bi ka sai ka ajiye ni a hanya. Bani da sukuni zai kai ki. Ga ko. Me take cewa ne? Neman aiki za shi. Yanzu karfe 8, wacce ai karfe 10 ne. Gaya mishi maza ya dauke ta ya kai ta. Daga nan ya wuce je ya siya baba shi magani sai ya wuce wajen neman aikin. Yana da isasshen lokaci ai. Ai, ta dai kuma me take cewa ne kuma yanzu? Ya zai iya duk wannan dan gajeren lokaci. Yadda da albashi na nake rike wannan gida shi ma a ce mishi ya haka da lokacinsa. Kai, mu masu matsakaicin karfi ne. Muna da abubuwan damuwa a kai da yawa. Dole mu yi ta gugutawa. To, Yaya. kin ga ki sayo mamu magani. Zan makara. Gele na suka kwace min fa. Su kuma wasu 'yan matan da launin ya musu fusgewa za su yi. Su maza me za su yi da gyale? Waɗannan kawai sun zare ne. Ungo, ga wannan ki sai cakuleti. Ran yayyu yayi kan ɓaci kuma sukan yi fada idan mazan kan titi suka yi musu rashin da'a. Share. Ki fa na lura kina da sanya tsammani a kaina sosai shalile. To ana makara ne ke kuwa. Idan da budurwarka ce haka za ka yi? A'a. Ka dalla. Gaskiya hakan fa da kubudarwa. Yanzu na ji dole ma ne wani abu. Dan Allah a hanyar ka kaga wata gayyar maza rike da gyala a hannunsu? Waɗanda ke kan jan mashin? Dan uwa. Wannan gyalan na kanwata ne. Umarka ta fito a sassafarta. Nagode. Zan iya samun gyalan. Kawo ganwanka ka karbi nan Halim. Gyalan. Ba ni gyalan. Da ya ce kanwata ta fito a sassafarta ban ji zafi ba. Kyakkyawar yarinya ce. Kasantuwa za ta samu ƙwarin gwiwa tare da raki ya min daɗi. Da irin wannan yanayin mu muke tunani. Shi kuma wannan kamar wani tantiri sai dai na kawo kanwata a yi misayinta da gyala. Ka ji wata irin magana, haba da Allah. Da wannan magana ya keta min zuciyata. Kallon sama da kuma gefe yayin da nake kunci. Sara ta ce. Amma baka da dogon tunanin nazari kafin ka doki mutum. Da Allah ka yi hakuri, raina ne ya ɓaci. Ba komai ai. Yanzu haka ma na karɓo miki gyalanki. Sun dawo da shi? Sai da suka wanke shi tas ma sannan. Kai abi yayi. Me yasa kake son aiki a wannan kamfanin namu? Da taimakawar kamfaninku? Inda redi. Bantu suna. Ni ne mai kula da fannin siyayya na wannan kamfani. Mai ɗaukar ma'aikata ya game da wani tsotsayi. Daga baya zai zo ya same mu. Musamman kan isowarsa. To, fatan nasara. Mutane sukan ziyarci Bangkok ko kuma su sayi mota Bentley amma kuma kai sai na ga ka rubuta ina so na sayi mashin. Yalaɓe kana lokaci? Da yawa ma. Me gida? Gobe za a koma makaranta. Ka zo mai da sababbin kaya? Kwarai mana. Ɗan macen da na gaya wa cewa ai Bantu zai so ma zuwa makaranta. Shi ne nan take haɗo mu tsofaffin kayansa. Ba ma wannan ba. Ina ta kallon turaren da ke hannunsa. Ne? Kana so ko baka so? Shin baka da ta cewa ne? A'a, na dole ne. Wato kai ɗan gada gane. Waya, ƙona me wanda kafa ta ka sai ta mara dari. Kai, wai me ka ce mishi ne ma iye? Da ma kamo hannun shi kawai kai ka kawo shi nan da ya fi. Kawai cewa za ka yi baba baya nan, shi kenan. Waya, ina zo Baya gidan nan ne ya. To ina bambanci tunda ya kasance a sankama karkashin teburi? Baya nan. Wannan hi ne. Matar ka ai bata nan. Maras kunyan mutum. Kai, mu masu matsakaicin ƙarfi ne. Idan har kai ba za ka iya ƙarya ba, ta ya za ka iya ji da rayuwa? Kullum sai girki kika iya, ki koya mishi hankali mana. Tunda kai ba da gidan ramacen dare ba ne, ba zai yi kullum kai ta faɗa gaskiya ba. Ba ka tsoro ne? Sau ɗaya nake jin tsoro wajen faɗan gaskiya. In nayi ƙarya ko kullum ina cikin tsoro. Targa shi. Kafce mai ce ta ka kafta. Wa a lokacin aihuwa kaɗai take cike da daɗi. Amma shi kuma uba na gaba ɗaya tsawon rayuwa ɗan ne. Kai, me yasa ba ku tafa ba? Yana da masoya masu tafa mishi. Kai ina naka. Zauna ka ci abinci. Gurbin karatun likitanci ka samu? Haka ne. Me yasa ka raba da shi to? Kai, komai yayi daidai. Na ji da komai. Ka ji da komai kuma? Ya za ka soke tallafin karatunsa domin sama mata gurbi? Shi ai namiji ne. Zai san yadda zai yi. Me kake kallo? Ɗan nan. Na gaya ma wani abu? Ko da so nawa za ka ci adadin rukunin 90 ɗarinka? A matsayin sifili yake. Cikakken bayanan rayuwarka kenan.
kakan kusa samun muradin ka amma baka samu. Kamar yadda na faɗa ma, wasu rayukan ba sa taɓa ci gaba. Abun ba daɗi. Wannan alheri yana buƙatar shan iska bantu. Me ko dubu ne labai? Mu kafta sauti ne ta yadda za mu ɗan wani wasa? Ƙwarai da gaske. Ya isa ɗan nan. Ƙananan abubuwa ne ke sanya shakawa zuci. Ya isa kai, saudi. A ina, a haka kana cikin tsaro, in baka kusa zan iya mazgarka. Bantu, jin labarinka ya sa na ji kamar na sheƙe babanka. Amma kasada ce, kuma ya sa na ji kamar na tura ka ƙasar waje, sai dai da tsada. Kasancewar ba zan iya koda ɗaya daga ciki ba, kawai bari ɗauke ka wannan aikin. Wannan zai kawo ƙarshen kuncinka. Haka ne. Yallaɓai, ga shekar nan ya zo. Ya zo a daidai kuwa, shi ne. Ke shan labai. Na yi murna ka samu aiki amma na jijjiga kama zigi mai ɗaukar ma'aikata. Ya zan yi labai. Wannan lokaci ne na ajiye ɗabi'arka, jin kanka da alfaharinka a gefe. Ka je ka ba da haƙuri. Mala redi. Daga. Ya labai, dama. Me ya kawo ka da maza fita? Ku je mu da ya labai, dan Allah kai haƙuri. Na ne kai labai. Sake ni. Me ya haka? Dan Allah kai Rabu da haƙuri. ni. Ka taimaka ya ka aikin yanzu jirin ke kamar sanya mai. Amma dai ba za ka juya akan kalamanka ba ko ya labai. Ka kyale ni. Ya labai, sa hannu a daidai nan. Kawai. Ya sa hannu ta ya? Kafafun shi na taba kamar yadda ka ce. Me yayi? Sai ya sanya min hannu. Lalle ma wannan zan kama shi ne. Je ka sa zan zo in same ka. Wai ya kafce ka da ƙarfi ne? Digile masge ni kuma wato. Dai. Na yi shiru amma dai ya karya min zuciya da Ko ba me za ka ce? Ba shi da faɗin rai. Shi yasa ma har ya taɓa maka babu. To ni fa. Baka da hankali. Shi yasa ka fusge wa kawansa gyale. Ba fuskewa ne ba redi makale min yayi a hannu. Barka da safiya. Ba da nufi ne ba tsotsayi ne ka gane? To ai da ka maida mata. Ko ba na sa abu neman magana. To ai kuwa gashi ka samu. Ya yi ka suka tsaya. Ai sun gane labai. To, a kawo wasu mana. Kudade da ake bamu ne bamu biya ba shi sa muka dakatar da raba kaya. To, a kira banki mana a warware bashin. Ai wato abin da ake bidi ne ya yawa sosai labai. Zan je da komai. Bai labai. Zan yi magana da su. So shikenan. Barka da safiya. Na ce barka da safiya. Barka da safiya. Hawa na nawa? Hawa na nawa zaki? Na tara. Ni ma haka. Ma'aikatar sama? Eh. To amma ban taɓa ganin ka ba. Jiya na soma. Jiya? Jiya. Ka haɗu da mai kamfanin kuwa? Jiya bai zo ba. Fatan nasara. Na gode. Wannan ma akwai kyau. Da za a cikin mahaya na haɗu da wata yarinya. Gaskiya ta yi matukar dada da kasa kayya. Mallam Redi bai karɓa baki ce? Da haɗaɗiya ce sosai da yanzu haka ina wajenta. Ka fara zuwa ka gaida shugaba tukunna. Za mu iya shakatawa na yau. Bayawa. Bari je na burge shi da Ah.